Tijjaniya daban, Muridiyya daban. Su Muridiyya da suke ƙasar Senegal akwai raɗe-raɗin ba sa yin sallah ba sa yin azumi. To menene ma asalin Muridiyya din? Ita dai Muridiyya wata aƙida ce ta Sheikh Ahmadu Bamba wanda shi ya samar da ita, kuma shi an haife shi ne a 1853 kuma ya mutu ne a 1927. Haka zalika shi da Sheikh Ahmadu Bamba mamallakin aƙidar Muridiyya, a yadda ya koyar da mabiyansa shi baya taɓa yin laifi, ma'ana baya zunubi, saboda haka mabiyansa ma a haka ya koyar da su, a yanda aka ce kenan domin ni karantau ne ba jiyau ba ganau ba. Amma fa there was a time during a journey, lokacin suna cikin jirgi tare da turawan Faransa, ya buƙaci zai sallah raka'a biyu, sai suka ce masa in dai ya aikata wannan sallah a cikin wannan jirgin ya musu laifi. Saboda su gwada imaninsa a wannan lokacin bai damu bai daura alwalarsa ya jefa mashimfiɗinsa saman ruwa kuma ya tsalle dire a kai ya tsaya a tsaye. Aka ce ya gabatar da sallah raka'a biyu sannan kuma ya kuma da a cikin jirgin ruwan aka ci gaba da tafiya. Dadin dada shine mamallakin babban masallacin nan na birnin Tuba wanda duk yake Senegal ya san inda wannan wuri yake. Da kiyasin waɗannan mutanen wurin su kai mutum 520 da wani abu, domin shi ya fara gina wannan babban masallacin, amma ba a gama wannan masallacin ba sai a 1963 bayan samun yancin kai da shekara 3. Kazalika yana da ɗa mai suna Sarin Salu. Shi kuma Sarin Salu uncle ne ga Sarin Muhammadu Lamin, wanda duk ya san tarihin su ya san haka abin yake. Furthermore, Sheikh Ahmad Bamba he have a one disciple follower called Sheikh Ibrahim Pal, wanda shine cikin wannan hoton. Shi ma an haife shi a 1855. Almajirin Sheikh Ahmadu Bamba ne. Haka zalika shi ya kirkiri tafiyar baye fal. Wannan dalilin yasa ya zama yayi suna sosai da sosai, kuma ya umarci mabiyansa da dole za su na yawan yin sallah da kuma azumi. A yanda labari fa ya faɗa kenan. Biyo bayan wannan girmama da suke Faransa ta saka ido a kansu, mun kasance girmama su kirkiri sojojin da za su iya yin faɗa da su. Kan takaice muku ala dole sai da Faransa ta tsara ta yankewa Sheikh Ahmadu Bamba hukuncin sai dai ya hijira. After that sentence, Sheikh Ahmadu Bamba was exiled to Gabon and Mauritania. Wannan abin da ya faru na wannan hijirar da yayi, wannan hijira ta sa kuma mabiya suka daɗa karuwa a ƙasar Senegal din, wanda ala dole sai da Faransa suka rabu da wannan yan aƙidar Muridiyya din, suka ci gaba da abubuwan su da suke so kuma suka ƙara karu. Kalmar baye kuma yare ne na Wolof, abin da take nufi uba kenan. Yanku labari ya koma ga daidai shi Sheikh Ahmadu Bamba ya rasu a 1927 kuma an binne shi a babban masallacin Tuba wanda ke birnin. I'm sorry, mu haɗu da ku a YouTube domin kallon ƙarashin bidiyon nan, za ku tarar da shi da hoton wannan na saman nawa, saboda bidiyon na da tsayi a nan kuma ba lallai trending kowa ya gani ba kamar yadda ne alƙawari na ce zan faɗa. A can za ku ji ragowar bayanan, amma abin tambayar da zan muku a ƙarshe shine shin abin da suke aikatawa tsarin addini ne ko kuma ra'ayinsu? Ina fatan dukkanin wani musulmi da ya amsa sunansa musulmi ya kasance baya saba wa manzon Allah da kuma Allah subhanahu wataala.